A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Hello baba, ina kwana? Lafiya, ya biki? Gaskiya an sha biki, amma an yi asarar yaruka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Suwa suka rasa rayukansu? Kaji da talo-talo da zabuwa aka yanka, hada gwagwa irin mai dogon bakin nan. Kai. What? Je ki nuna min akan karatu zai ce zai da ke don uwarka. Kai. Yaya? Wani ɗan turun kwane ba ka yi sa wannan hula. Kai. Sorry sir. San irin wahalhalun da mutane suke kafin samu wannan kakin? Ku dinga yawo kuna wannan kai. Kanta. Kana gaba don muna tsoron ko shi hukuma bane ma kana gaba sai mu sassa mai hannu ba Wallahi ba ya gane. An zafi da ma ya ragu. Don an kore shi ne. let's go ma an koye sa A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Salamu alaikum. A doira. Na baban na keke. Dama na zo gurinsa ne wallahi tallahi. Wallahi jiya na yi wani abun mamaki ne shi yasa nake so in haɗu da baban naki. Kin san da ni asali na tsohon ƙaura ne. Amma yau da gobe yawan wa'azin da yake min yana ɗan yi min wa'azi hakan nan. Sai na zama mutumin kirki ne. Na ji an ce ke ɗin yar baiwa ce. Ke ma kin gaji mahaifinki. what Ke ma kina ɗan fassara wasu mafarki. Jiya ne na yi mafarki. Kin gane? Na yi mafarkin wasu tsuntsaye. Sun zo suna min haka. Babanka ne zai siya maka mota. Kai! Yara uba, alƙaran dole ne baki tukuncin masu yi. Kai! Ki san Allah, idan ya siya min motar nan, wallahi idan na shigo layin mu ba wanda zan ko uban wa na samu kaɗai ya zai. Uban kowa na samu kai, wallahi ko liman wanda nake ɗaukar karatu a gurinsa, wallahi ina haɗuwa da shi ko guje shi ne. Yawwa, bayan wannan ƙananan sun zo, sai ga wasu manya sun soka. Sai suka zo suka yi haka a wurin. In aka sa maka mota, barayi ne za su kwace. Kai tsuntsayen bayan sun zo gurin sai suka sake tashi. Barayi ne za su maka duka. what Tsuntsayen sai suka yi kwana su suka sake dawowa wuri. Ɗan angon kuma ba za su gane ka ba. A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Kamar masifa a garin nan tun ɗazu nake ta yawo da akuyan nan ba wanda ya taya. Kamar bala'i ba ya. what Wannan ba a sa kayan sata. Wani shege ne ya gaya miki akuyan nan sato ta ne ni. A kiwo da akuya da hannu na ka ce me? Akuyan da yake kallon ta fa tsohuwa ce fa. Kwana tara kakana ta bata. Duk wanda ya sati kayan gidanmu baya wuce kwana 30 a duniya. let's go Babban talauci, abinci ma sai ya roƙa a ba ga tutulta. Akuyan kuɗin kamar wannan take kuma dai tafi wannan ne. what